aka yi wannan workshop kowane bangare ya yadda a daina wannan abu. Jam'iyya daga baya ta fito ta ce to abin da za ta yi, za ta kafa doka duk wanda ya fito ya zagi tsohon gwamna ko ya bakan magana a kan shi za a hukunta shi. Duk wanda ya faɗi wata magana ɗan jam'iyya a kan gwamna ko suka na gwamnati za a ɗau mataki a kan shi. Daga faɗan wannan wani ya fito wani bayani da ne da Buhari ya ba waɗansu mukamai na fito na yin jawabin nan kuma haka Allah wannan jawabi haka yake ya fito ya ce gwamna kariya ciki. To irin wannan da ai ni ba aiki na wani ba mu mun ɗauka inda aka yi wannan doka komai ya daidai abubuwa sun lafa. Na je Abuja na ce na zo Abuja da abin da na zo yi, idan ina da lokaci kafin tafi je mu gaisa, in ko ba mu da lokaci in ce na zo Abuja amma zan koma. Duk sanda za ka zo Kano ina so su sani. Tafiya ta tafiya a kai mun rasuwa, shi na fara yi wa waya da ban same shi ba sai ne masa text ce mahaifiyata ta rasu amma za a yi jana'iza karfe 2 bayan sallar juma'a a garin Ganduje. Ya yi min waya daga baya ce Allah ji kanta zai turo ɗansa a zuwa jana'iza da shi. Ya turo ɗansa a kan jana'iza. Kwamishinoni daga baya suka zo suka ce sun wakilce shi ba shi gari mu ce to shi ke da alhamdulillah ku mana. Sai daga baya aka bugo waya aka ce zai zo. Na ce to protocol ka tambaye shi su nawa za su zo, motoci nawa za mu kai airport. Suka bugo a protocol waya cewa su sun gama shirin motocin da za su hau, ba sai an kawo na gwamnati ba. Na ce a tambaye su to karfe nawa za mu tare su a airport. Suka aiko cewa ba su tabbatar da wannan lokaci ba sai an tare su ba, amma suna so su ji karfe nawa za a addu'a. Na ce a gaya musu karfe 10. Protocol suka ce to yanzu ya za a yi. To su ba su faɗi lokacin da za a tare su ba, kuma ga wannan amsoshi kamar dai ba sa so a je a yi taron nan. Saboda haka mu je mu zauna inda ake karɓar gaisuwa a Ganduje, kowane lokaci suka zo sai a yi addu'a. Addu'a da za a yi karfe 10 kai ta jira ko da dai ana addu'a kusan kowane minti 1. Su zo ba sai kusan karfe 1 suka zo. Takobi da gariyo da gora komai da komai ka zauna na riko shi aka yi addu'a ma ina jin ni na manta ma ko an yi addu'a. Muka tafi na raka shi zai shiga mota, ni da na zo raka mota sai yin baƙaƙen maganganu sai zagi kawai ni da wani zan ji. Aka tafi a haka, aka zo daga baya aka nuna mana bidiyo. Ba ma son Ganduje sai Kwankwaso, mu dole sai an canja, mu dole sai an canja, ba ma san shi. Kuma wannan abu na a zo a yi ta'aziyya. To da aka ce to
ai dole mu dai haƙuri ya zama dole kan wannan abu. Sai maganganu suke ta fitowa daga ɓangare daban-daban kan wannan abu. To a maganganun da nake ji shi ne cewa ba a sa mutane shi a gwamnati ba. ɗaya daga cikin maganganu da nake ji. To ni kwana wai ga nake ga sakataren gwamnati mutumin sani mutumin na accountant general mutumin sani mutumin na amma ni ban taɓa ganin ma accountant general ba sai da ya ba shi aiki da farko. DJ Bidiya kun saba ganin sa shi ba ɗaya. Ban da kai ma Aminu ba kullum za a yi taron nan guda ukun nan ba su ne kuke gani ba, an ga canji ba su ba ne. Ofishinsa ma'aikata masu buga tafuraita masu aikin fayil na ce ka ɗauki waɗanda za ka ɗauka sauran kamar mun. Ya ɗauki mutum ɗaya tafi da shi har yau ban kawo mutum ko ɗaya ba. Kullum na shiga ofis su ne na farko da za su kai. Yanzu akwai kwamishinoni da advisors, akwai wanda yake dama shi kwamishina ne a lokacinsa, akwai wasu kwamishinonin advisors ne a lokacinsa, shi ya ba su advisors, yanzu na kwamishinoni. Akwai advisor da muka yi da yawa, kusan wancan ma lokacin dama advisors ne. SAS din nan akwai da yawa wannan muka ɗauka daga ciki muka yi. A ni a take a yanzu zan iya gaya maku da lissafin yake ba, domin ba taɓa tunanin ma irin wannan za ta zo har ma a zo ana irin wannan lissafi ba. Aka zo aka ce ana son a naɗa ministoci. Gwamnan Imo ya goma waya ya ce shugaban ƙasa ya ce a ba da sunaye guda uku wanda za a ɗauka a yi minista daga ciki. Na ce ofishin shugaban ƙasa za a kai? Ya ce a'a, shi ne chairman na Progressive Governance Forum, shi za a kai wa waɗannan sunaye. Na buga tsohon gwamna na ce ga abin da gwamnan Imo ya gaya mu, amma ina ba da shawara ka yi tunani. In ka yi tunani ka yi magana da gwamnan Imo ka ba shi sunaye. Wallahi ban ce sai ya dawo mun na yi sunaye ba. Haka kwana biyu ban ji Imo ya bugo mu ya ce ya ban kawo sunayen nan, na ce ka bari zan sake dawowa wajen ka. Na buga tsohon gwamna aka ce yaya sunaye? Ya ce kai shi ko yana ganin shawararsa a rabu da ba da sunayen nan. Shawarar ka kenan ya ce ita, na ce an gama, ban ba da suna kaɗai ba. Wannan wanda yake mana minista shugaban ƙasa ne ya ba shi, amma ni da shi da waɗansu waɗanda ba mukamai na tattara su na yi musu liyafa, domin su ne za su yi aiki da shugaban ƙasa. Ni da zan naɗa kwamishinoni na ai ban tambayi shugaban ƙasa ba. Saboda haka idan shugaban ƙasa ya ɗau minista ya sa, ni ba zan yi gaba da wannan ba, domin ni gaba ba ta cikin
kawo suna na siyasa. Aka zo aka ce a bada mutum 50 wanda za a ba mukamai board na tarayya. Na haɗa kwamiti, ku je ku same shi, amma a kula da legacy, a kula da 'yan legacy. Aka zauna aka yi a Abuja, ni ina nan na ce da shugaban jam'iyya, idan an yi list din nan ina za a kai, ya ce hedikwatar jam'iyya. Na ce to ka yi ka sa hannu ka kai hedikwatar jam'iyya ka kawo min kwafi. Inda da wannan list yana nan a karanta a ga babu mutane nasa, babu. To ni babban ma matsalar shi ne duk wanda ka taba ka ce nasa, ni wani ina wani, wallahi shi ne ma babban matsalar. Saboda haka an ce wai nasa sai ya to ni ba nasa bane, ko waɗanda yake ji da su din ni ma yana ji da su. Saboda haka wannan abu ya zo mana kamar haɓu, ya zo kamar haɓu. Ni wanda nake tare da ni na gaya musu cewa yana wannan surutu da ake ba shi da kyau. Saboda haka duk wanda ya zage ko musulmi ya zage, duk na bi na gaya musu na ce duk wanda ya zage shi ni ya zaga, domin muna da tarihi sosai tsakanin da shi. Kuma an taho sai kuma daga baya ce za a fasa ƙwarya saboda to wannan abin da muka yi ta nuna goyon baya. Allah ya saka muku da alheri. Na tabbata ba nan kudi ba ne na kubata, kun yi ne domin kada gwamnati ta shiga wani hali, kada ku shiga wani hali, mu ma mu shiga wani hali. Duk da rigingimun nan da aka yi na da duka mu muka dage aka kare gwamnati, rigingimu da aka yi da majalisa mu muka dage aka kare gwamnati. Saboda haka kare gwamnati yana da muhimmanci kwarai da gaske. Alhamdulillah kun mana dokoki masu amfani, kuma kun fito da sabon tsari. Idan an ba ku doka kukan je ku nemi ra'ayin mutane. Idan kun yi karo da wani dutse kukan dawo ku ce kai mun yi karo da dutse. Ma a ci gaba kuwa da abin nan, ga fa abin da al'umma suke faɗa, ma a ci gaba kuwa. Sannan a matsayin mu na 'yan siyasa, ku da mu zauna mu kauna.